Zagayo ka kama mu. Ya kai shiru. Zagayo ka kama mu. Kai. Yawa, muje. Yawa, muje. Fito mana da makulli? A ba makulli. Bari mu gani. Muje. Kai mutumi na yau muna cikin alkhairi amma ka kwafsa mana baka fito mana da makulli. Don fito da makulli ba to mu doke kawai mana. Na gida na mu doke kawai mu samu alheri. A'a bari mu gani. Zagayo ka kama mu. Ya kai shiru. Zagayo ka kama mu. Sai na za ka kama ba. Zagayo ta can. Au kana ji na ma kenan. Zagayo ta nan, zagayo. Ha? Wancan injiniya ne. Ni injiniya ne, ka gane? Sani aka yi in zo ne gyara. To kan ya manta makullin mashin ɗin shi. Ga can. Wanka.